Shin kana so ka yi bidiyo irin wannan? Shine za mu koyar a cikin bidiyon namu yau insha Allahu. Ina roƙon wanda yake baƙo ziyartar wannan channel ko kuma kai ne ka daɗe kana ziyartar channel ɗin namu amma baka danna mana subscribe ba, ina roƙonka ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai baka damar samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mu je kai tsaye cikin bidiyon. Da farko dai za mu yi amfani ne da application ɗin KineMaster domin yin bidiyon. Waɗanda ba su da shi sai su je su yi downloading ɗin shi. Idan ka shiga cikin application ɗin za ka ga ya kawo ka cikin nan, sai ka zo ka danna wajen alamun plus ɗin nan. Za ka je ka ɗauko bidiyon da ka fara yi wanda za ka yi editing ɗin shi, sai ka danna 16:9 ɗin nan, sai ka zo ka taɓa media. Yawa bacin ka ɗauko bidiyon, za mu yi abin nan. Ya kamata gaskiya ka abin nan ka kashe speaker bidiyon, sai ka zo nan wajen speaker sai ka sauke shi ƙasa domin bidiyon ya kamata a ce ba mai magana ba ne. Sai ka danna good ɗin nan, sai ka zo ka yi cutting ɗin bidiyon. Yawwa kun ga bidiyon a yadda yake kafin a yi editing ɗin shi. Yawwa sai ka zo ka taɓa layer ɗin nan, sai ka je ka ɗauko green screen na abin nan na fashewan bango. Ba shi bane wannan. Yawwa gashi nan, sai ka zo ka taɓa add ɗin nan plus. Yawwa sai ka zo ka taɓa ga wani waje nan da aka sa chroma key, sai ka taɓa wajen. Idan ka taɓa a kashe yake sai ka danna enable. Yawwa idan ka taɓa enable ɗin nan sai ka zo ka taɓa good ɗin nan. Gashi nan wannan koren ya wuce amma sai ka zo ka saita nan gurin.
Yau ga dai shi nan, sai ka zo ka danna wannan green screen din, sai ka matso da shi sai tun inda ya buga bangon, sai ka zo ka saita shi. Yauwa, sai ka zo ka taba kan bidiyon, kan green screen din kai, sai ka zo ka taba wannan digo-digon guda uku, sai ka danna duplicate din nan, sai kai ka zo ka taba wannan wajen nan. Idan ka taba, sai ka zo ka taba capture and save din nan. Yauwa, sai ka zo ka fito, sai ka zo ka shiga cikin wani application, gashi nan Pixel Lab. Waɗanda ba su da shi sai su zo su yi downloading din shi. Sai ka zo ka taba inda aka sa delete din nan, alamar delete din nan. Sai ka zo kai importing din wannan hoton da kai saving a cikin kayan master. Yawa, ga hoton da muka yi capturing nan yanzu, sai ka zo ka taba shi. Sai ka zo ka yi cropping din hoton. Sai ka zo ka erasing ɗin hoton. sai ka zo ka taba good din nan bacin ka yi erasing din hoton, sai ka zo ka taba ina alama inda aka sa saving din nan, sai ka sa save as image din nan. Yauwa, sai ka zo ka koma cikin application din kayan master ɗinka.
yanzu sai ka zo ka a nan gurin sai ka taɓa media domin ka je ka ɗauko wannan hoton da kai editing. Sai ka taɓa media storage, gashi nan za ku ga ya zo a png na pixel lab. sai ka taɓa shi, bacin ka taɓa shi sai ka zo nan ka jawo shi setin wannan. Bacin ka saita shi, bari mu gwada playing mu gani. Yau sai ka zo ka ja hoton nan. Wannan ya cika yin abin nan, wannan green screen din ya cika abin nan. sai ka zo ka sa ka ɗan rage mai kore. Idan ka zo nan sai ka zo ka taɓa adjustment din nan, sai ka ƙara shi yadda zai rage wannan abin nan din nan. Yauwa gashi nan. Idan kana so ka yi saving din shi, sai ka zo ka taɓa inda aka sa wannan alaman nan na shi. Idan ka taɓa shi sai ka zo ka yi exporting din shi. Bari mu exporting din shi. Yau gashi ne yana exporting.
za ka ɗan jira ya gama exporting domin mu yi muku playing ɗin bidiyon ku gani. Yau gashi ne ya gama exporting, bari mu yi playing ɗin shi mu gani. Yauwa ku daure ku danna mana dai alamar nan ta subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi. Mun gode.